ina jin hem. Yawa boka. Me ke tafi da ku da tukunna? Yawa mun zo ne da babban lamari. Ina sauraron ka. Wani ne nan a cikin harkar mu ta waka. Izo ga mana hanci da kudindine. Ya takura mana gaba ɗaya ana mu rawar gaban. Shi ne muke so a kwance mai notin kai. Ƙwarai da gaske. Ta kwarkwace. DMB mai waka. Hide! Ka gane? Yawa hidai. Yanzu me kuke so a masa? Yawwa mun fi so daga nan maganhi ya tsallaka Germany ya cilla Afghanistan ya wuce ta. Kai ko kuma ya kuke Yawwa, yayi can gabas irin gujen kudancin nan kalmar a dawo da shi. Yaran fa ya haukace fa. Har abada ba zai da daidai ba. Kenan boka. Mun gode. Da za ku kawo bakin jaki. Mara hanji amma na sauƙaƙa muku zan sa mata ta zo min da shi a hanya. Za ta zo min da shi. Yawwa. Yanzu daga gobe. Mun gode. Da gobe zai fara haukacewa. Mun gode Allah. Kaga ba shi ne ko ina gane TikTok shi ake. Okay, DMB mawaki. Shi dai mawakin nan. To ai yanzu a cikin waya ta ma da nake gaya ma. Ba ni da wasu waƙoƙi in ba na DMB ba. To amma ga ni ban san DMB ba. Barka zuwa. Wai dama kuna nan? Ai zan wuce studio ne nace bari in biyo ta inda kuke. Wallahi mai haka dan halaki ne. Okay, wannan shine DMB ne. Okay, shi ma fans ne? Wannan fas ne ai. Okay, ba magana. Zan kira ka za mu yi wannan. Zan wuce studio ne ni ma yanzu. Ka gane? A'a, lafiya. To ga duka faruwa ne. Da alama an samu matsala. Kan bala'i abokina akwai fa gagarumar matsala a wannan lamari. Kai kuma fa. Ina wannan mawakin da muka haukatar. Okay. Ga da muka burkita. Yagwa, to wallahi can na je kasuwar kwari. Na ga bawan Allah iya fasale da botikin manja. Yayi futu ba. Illan da Wallahi. Abu bai daɗi ba za ka ce. Wallahi imani ne izo min. Na ce to duk yadda za a yi zan zo in samu abokina akan mu tattauna. Inda mu muka kwalla mu je mu sai da za a aure mu. Wallahi ya za a yi ya kake gani ba ni shawara. Ni dai ban da masaniya akan wannan harka. Ba ka da malami bane. Ba ka da sani na Amma sani. akwai wani malami akan tudu. Wa. Idan muka je mu warware mai zare da abawa. Kenan kana ji na abokina? Wallahi je ina kwance na bararraje ina jan mai hare kawai sai na fada wani dogon mafarki ana kokarin fege min rai ina dawowa ana fege min sai na karat na farka na ce to wallahi imani ya zo min Dan ka bari an zare in ba da kowa za ka yi sai nake gani dai amfanin cutar da wani yanzu dai abin da ya kamata mu ce Mu je gudun kan tudu. mu je gari ya waye yau zan faɗi sirrina da na goye. Assalamu alaikum. Akramakallahu ina yini? Malam. Wata gagarumar matsala ce take tafa da mu. Ba karama ba. Yawa idan kuma aka ce akwai manya a gaba to a zo a samu sani. Shine muka zo akan cewa malam ka ba mu shawara kuma ka saita mu akan hanya madaidaiciya. To alhamdulillah. Na ji daɗi sosai yanayin yadda na ga matasa kamar ku. Ba ku yi kullewar kai ba, kun zo ku nemi sani. To me yake tafi da ku? Malam wallahi san zuciya ne da bakin ciki da hasada. Yasa na je na samu wani abokina na kai wani gurin gagarumin boka ko yawa ije muka je aka kwance mai notin kai sannan aka cire notin aka jefa a rijiya. Idan na fahimta ya haukace ki. Ya haukace kan wallahi. Wannan shi ake kira da shirka. Saboda haka. Na'am. Malam ya za ka tattara kayan ka tafi. Ba shakka idan ba ku je kun nemi yafiyar wanda kuka aikata wannan mummunan abu ba. Idan har kuka mutu ko tantama ba na yi yan wuta ne. A haula fi sha'atin Mafita ɗaya ce. Idan har kuna so ku rabauta. Dole sai kun je kun samu wannan wanda kuke wannan mummunan abu. Kun nemi yafiyarsa idan har ya yafe muku to Allah ya yafe mu. Ka ji magada annaba. Ka san yanzu abin da ya kamata? Kafin wancan mahaukacin ya je kan titi mota ta bige. To mu je tun yara mu je mu nemi tuba.
hauka. Me waka? Kai, kaga yadda yake wata majajawa? Kana ji? Ka yafe mana mu ne nan muka haukata ka. Wallahi ruhin ma ba zai samu salama ba in dai baka yafe mana ba.